Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su. To bari ki ji farkon zance. Yanzu soyayya ka rasa ma inda za ka sa kanka. Shikenan shi dai namiji ya zama bawan mata. Abokina? Bindiga da nakiya. Kai kana ta wannan shirin ana nan dai ana Babu da bindiga da nakiya. ana nan suna da tashi. Kai, abokina Allah yayi. Shikenan toya za mu Allah kake gani na ga da bindiga chaka. Kai dai har yanzu kamar tare wannan abin shirin wannan zaka. Zo mu je baka Na gode Allah, na gode makagina. A'a, kai. Ai nake baka labari ba ma. Yanzu ka san me? Ai nayi wata shahararriyar budurwa. Yana. Kai. Kamar ka sani kenan. Ai nake baka labari babanta wani shahararren mai kuɗi ne. Ha irin salon soyayya na ake. Yaya na ce kanwata. Ai an haka in ne auren da nake baka labari can za mu ta yi. Can za mu ta yi bare yake ko bare. Alhamdulillah. Can za mu je wallahi tallahi daga haro kafa bururum. Ni wa fa shahararren soja ne da. A da na taɓa haɗiyar bom ya kusa 30. Na taɓa haɗiyar nakiya a jefo nakiya in haka in haɗe. A da Soja ba ai kai. Mutum ka haka abokina ne mutum. Kaunar gina cikin raina. Salamu alaikum. Sannu dai. Yawa sannan. Kai ne mai gadin Alhaji? Gidan Alhaji? Ni ne. To, kai ba gane ni bane? Kai da Abuja comedians. Allah sarki, ka gane da wuri. Ni ne nan. Ni ne wanda wannan yarinyar tsalele nan ta gidan da zaka ji tana cewa yaya na ni ne ai saurayin nan wanda ta. To yanzu Alhaji ya bar kuɗi a cike da bako. Ya ce in ka zo a baka. Ya ce in ka zo a baka. Da Allah za mu iya samun kuɗin yanzu? Da Allah da sauri kuɗin yanzu. To da ka samu. Za a shiga da ko? Kaga kuɗin da idan ka lalai? Baba, an ci madari, madari, an ci madari ka za ka ta ba nan. Kinyofi. An ci mai? Madari na ce maka madari ana ta wasa ka za ka ta abun nan. Madari aka ci ubana aka buga. Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su.